Wannan shine Sari Mansur Allah masa rasuwa sakamakon wani babban hari da Isra'ila ta kai a Gaza. Haka zalika shi ma daraktan asibitin Al-Wafa dake Gaza Allah ya masa rasuwa biyo bayan babban harin da Isra'ila ta kai wa asibitin. Tun bayan wani kankanin lokaci da ya wuce sai yau aka ƙara jin muryar Foreign Minister of Saudi Arabia yayi magana kan cewar an yi kuskure wajen bambama makarantar United Nations Al-Fakura dake Gaza. Ta bangaren Isra'ila kuma Prime Minister Netanyahu ya fito ya ce ba za su tsaya ba har sai sun cimma nasara ga abin da suka sa a gaba. Gidan jaridar CNN kuma sun fito sun karyata abin da sojojin Isra'ila suka kafa hujja da shi amma na nufin cewa kayayyakin da aka samu a matsayin na sojojin Hamas ma'ana na kayan yaki abin da sojojin Isra'ila suka nuna ba shine abin da aka ji aka tarafa ma'ana sun yi kari kuma a wani bidiyo na baya ma na so na nuna muku inda aka samu shugaban sojojin Isra'ila wani daƙiƙi daga cikin su ya ga kalandar Arabic ma'ana kwanan wata na Arabic a kofar ta baya ta asibitin Al-Shifa sai yake cewa wai wannan kalandar ce ta sojojin Hamas wanda na san da daman ku za su ga wannan bidiyo yana trending wanda cikin bidiyon nan gashi wannan shine dai kanin labaran abin da ya faru Allah ya daga adalci sane ya durkusar da zalunci a faɗin duka duniya amin